malamai suka ce sahu na dama da na hagu duk ɗaya ne. Wasu malamai suka ce a damantawa din ya fi daraja saboda irin wa'annan nasoshi da ake faɗa. To shi ne kake son ka ce? Abin da ke faruwa shi ne mutane za su zo sai wani ya tuba cikin ƙarshen sahu lokacin da sahun farkon bai gama cikawa. To wannan kuma yaya ake yin sahu? Liman shi ne farkon sahu ko? To bayan liman sai aka samu mutum biyu ko uku, ina za su fara daga can daidai bayan liman, wannan ya zo ya kara nan, wannan ya zo ya kara nan har ya cika. To a yanda ake yi kenan, shi a koya masa ga yanda ake yin sahu. Shi kenan? Meme? To yana ana bukatar tarbiyya ne ko yaya ne a sa'a faran ɗaya ba za ka ce ma mutum ka koya ma mutum abu faran ɗaya bai fahimce ka ba. Ya zo dama sallah su ba kasan da fushi ake zuwa. Ba haka bane ba. Kowa ya akule yana Allah na yi da sallah ya koma ya je. Shi yasa da liman ya dan tsawaita ta sallah kada sai ga kowa ya kule. To ya zo akule kuma ka ce mishi to sai a hankali sai a yi ta yi ana nasiha kenan ko yana mishi nasiha kai Allah ya baka za ka gana da ubangijin ka shi ka ɗauko wannan rigar ka saka sai ka kure akwati to sai ga in yi saba da wannan shi kenan sai iya ko هذا حديث صحيح أخرجه مسلم أليس كذلك؟ أن يحيى بن حبيب الحارثي أن يزيد ابن زريع قال محمد بن إسماعيل إن خالدا الحذاء ما حذا نعلا قد وإنما كان يجلس إلى حذاء فنسب إليه. قال أبو عيسى خالد بن الحذاء هو خالد بن مهران يكنى أبا المنازل وأبو المعشر هو زياد بن كليب وإنما أمر أن يليه أولو النهى ليأخلوا عنه صلاته. abin da ya ce masu hankali saboda su suke hankaltar sallah din ko da liman kuma zai jawo zai mai wani in zai kamo sai kamo wanda ya iya sallah shikenan sai ya ci gaba da sallah. Wa yakhlufuhu fi al-imamati in hadasa bihi harid wa ruya ala nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yu'jibuhu ay yaliyahu al-muhajirun wal ansar liyahfadhu anhu. Abin da iya haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dama bayan manzon Allah dole a samu kammalallu su ne za su tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bayan manzon Allah kadai yana da kwarjini ba kowa zai yi ba. Wa haishatul aswat ma yakunu fiha min al-jalabati wa irtifa'i al-aswati wal fitani min al-hawash wa huwa al-ikhtilat. Babu man salla khalfa as-saff wahdahu. Babin da ke bayani in mutum ya tsaya shi kadai bayan sahu ya sallarsa ta yi ko ba ta yi ba. in ya cika sahun ya tsaya shi ke na gaban ya tsaya a baya yi daidai inda guri ne a gaba kuma in ya tsaya a can bayan sallar ba za ta yi to za abin nan ko قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليهي قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن الأعلم وهو زياد عن الحسن عن أبي بكرة أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكب. Kissan Abu Bakar ta kenan ya je ya tarar da manzon Allah yana cikin ruku'i sai ruku'i daga bayan masallaci ya tafiya ya shigo cikin sahu sallarsa ta ci shi kenan
فركع قبل أن يصل إلى الصف فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال سي سجدا ينزل لما ينا صلى أي ركوعي كان سوك ساموت ونر ركوعي دين كان شبوا مسلاتي سي كي كبرا كي ركوعي كان بي هكذا كشيغا cikin sahu فقال سي أكبا منذ الله صلى الله عليه وسلم العباري سيتي زادك الله حرصا زادك الله حرصا ولا كسا تع عين دال تجاكتي زادك الله حرصا ولا تعود وين كينا كذا كوما ين هكا زادك الله حرصا ولا تعود كذا كيرغا wannan cikin sallarka زادك الله حرصا ولا تعيد kada ka maimaita kada ka sake sallah to wanne ne za a dauka la ta'ud saboda me kalmar ta wanke ne zadaka Allah hirsan wala ta'adu kada kai gudu zadaka Allah hirsan wala ta'udda kada kai lissafin wannan zadaka Allah hirsan wala tu'id kada ka maimaita wannan raka'at zadaka Allah hirsan haka saboda aida harufan ake sa ba digo ba wasali ba komai ana karantawa ne da zalakan mutum هذا حديث صحيح to aka ce zarakallahu hirsa ma'ana sallar ta yi kenan to shine shi malam yin istinbati ya fara sallarsa bayan sahu ga kuma sahu gaba tunda wannan juzu'i na sallar yayi to mutum ya tsaya bayan liman yayi sallarsa ta yi ko ba ta yi ba ya tsaya bayan sahu yayi sallah ta yi ko ba ta yi ba ta yi ko ba ta yi ba ya fara sallar shifa bayan sahu da a ce sallan ba ta yi wannan juzu'i da ya fara sallah ba za ta yi ba an fahimta? sai da ya kabbarar harama Allahu akbar kuku ya yi rukudi yana tafiya har ya shiga cikin sahu da ta yi ba ta yi ba da a can ya tsaya ba ta yi ba amma a can ya fara sallar ai juz'i na sallarsa ya fara a can kabbara harma da a kabbara harma ya yi a cikin bayan sahu ya yi ko bai ba sallah ta yi ko ba ta yi ba قال اخبرنا عمر بن عبد العزيز قال اخبرنا القاسم ابن جعفر قال اخبرنا ابو علي اللؤلؤي قال حدثنا ابو داود قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حماد قال اخبرنا زياد الاعلم عن الحسن ان ابا بكرة جاء يازو ابو بكرة يازو ورسول الله صلى الله عليه وسلم راكع يازو حال كسنتي ومنزو الله يرى cikin ruku'i فركع دون الصف سيركوئي كافي يشغى سهو ثم مشى إلى الصف صار يتفيا هل يشغى سهو فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته قال منذ الله صلى الله عليه وسلم يرد صلى الله عليه وسلم أيكم الذي ركع دون الصف ثم مشى إلى الصف وانين أتكم كوي كافي سهو سنة يتفيا يشغى سهو فقال أبو بكرة أنا سي أبو بكر يتينين يا منزل الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم سي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتيمش زادك الله حرصا زادك الله حرصا الله يكارى مكمي كأيتوا رزق صلى طيب ولا تعد wai bai kenan kada ya koma yin haka wannan raka'a ta yi wala ta'ud wala tu'idda wala ta'adu wala
wannan wasali da ke gani daga baya aka sa wasali ai farko ba wasali dubun ma babu su an fahimta قلت في هذا الحديث أنواع من الفقه ما ليت وانا حديث أقوي مسألة لنا فقه أتشكي منها أن من صلى خلف الصف منفردا بصلاة الإمام تصح صلاته تنجي saboda me saboda juz'in sallan kabbara har ma ta faru ba cikin sahu ba لأن أبا بكر ركع خلف الصف فقد أتى بجزء من الصلاة خلف الصف أليس كذلك؟ ثم لم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم بالإعادة ثم لم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم بالإعادة هذه قضية ليست كلية لا هذه قضية ليست مسلمة ومن الله بيتي مش يساك سلابا قشيتي زادك الله حرصا ولا تعد ولا تعد ولا تعد ولا تعد بك أنا فسر ولا وأرشده في المستقبل إلى ما هو أفضل بقوله ولا تعد وهو نهي إرشاد لأن نهي تحريم إرشاد لا نهي تحريم ولو كان للتحريم لأمره بالإعادة وهذا قول مالك والثوري وابن المبارك والشافعي وأصحاب الرأي قالوا تصح صلاة المنفرد خلف الصف وذهب جماعة إلى أن صلاته فاسدة وهو قول النخعي وحماد بن أبي سليمان وابن أبي ليلى ووكيع وبه قال أحمد وإسحاق واحتجوا بما أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن هلال بن يساف عن عمرو بن راشد عن وابس ابن معبد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا منظر الله صلى الله عليه وسلم يقوى نمته يصلي خلف الصف يرى صلى باين سهو وحده شكري فأمره أن يعيد الصلاة سيما الله يتمشي يساكي صلى يساكي يصلى هذا حديث حسن ومن لم يوجب الإعادة تأولوا أمره بالإعادة في حديث وابسة على الاستهباب don kula da yaran da suke fitila suna harba da dannatuwa kuma zuwa sa ɗaukar takardar shi masallaci a kan wannan shi ma da ya hukunta sai wanda ya aka sa shi wannan ya kai shi kadai wannan hukunci daban ne an sa shi ne ya kula da maslahar sallah ba haka bane ba me aka sa shi ya yi takalman jama'a ko wani aiki kenan daban aka ba shi zai kuma samu lada a kan wani ba haka bane ba haka ne yanzu kun yadda ana yadda yanzu yana yake fili yana faruwa ai sai a hankali ko malam me yasa mana yan sandan saudiya suna liman gadi su ba sa sallah ba sa yin sallah da liman ba haka bane ba ya aka yi kuka fahimta ka gani ko ba yadda ba mu yi ba suka kasa fahimta saboda zafin kai ba wai ilimi ba ne ba fa zafin kai ne ba wai ilimi ba ne zafin kai to sai daga baya suka fahimci cewa ashe shi askari dan sandadin da ke gadin liman din shi ma yana samun lada kowa ya samun lada dama dai inda aka samu talakawa da masu hali mana iya sai mai kudi sai masallaci a gidan shi sai kaza kaza ka ce in yi sallan shi masallaci a gidan shi sallah ta yi
da ya fita kama hanyar masallaci a je a kashe shi ko a shiga a yi maki sata, wanne ne ya fi masu? in yi sallah a gida ya yi su yi sallar jami'a a gida. amma da kyar da wahala ake yi su fahimta, ba a fahimta sai in matsala ta faru. a lokacin duk dabarar da za ka yi ilimin da duk abin da za ka ba su kai ya yi zafi ya ɗau zafi. alaisa ka zalik? wane ne? wani mai kudi ne ke nan sauran lokaci ya yi ko? amma na tashi insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? asabar na za a huta ko? ya kamata a ɗan huta ko? darasi na 100 اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.